Jama'a barkanmu da shigowa cikin wannan shirin mai albarka kuma mai farin jini, mai nishaɗantarwa, mai tunatarwa. Shirin zauren soyayya, a wanda muke kawo muku shi a kowane Juma'a misalin ƙarfe 8 da kuma Litinin ƙarfe 8. Muna kawo muku maudu'i ne akan wato ababuwa da ke faruwa a ƙasar Hausa, musamman don gyara cikin al'umma, musamman akan masoya. To yau cikin ikon Allah muna ranar masoya, wato Valentine, wadda ake celebrating tsakanin masoya. Na farko za mu so mu sani menene mahangar addini akan wato Valentine. Na biyu, yaushe aka fara shi ne a ƙasar Hausa ita Valentine ɗin, ko in ce ranar masoya. Sa'annan na uku za mu so mu sani menene da meye ake bayarwa a matsayin kyauta tsakanin masoya a ranar masoya ɗin. Na huɗu za mu so mu sani baƙona yana bayarwa ko bayarwa, domin ni ina badawa. To jama'a kai tsaye zan so na fara sanin sunan baƙon namu da kuma takaitaccen tarihin rayuwarka. To, a taƙaice kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da wannan shiri mai albarka, sunana Sani Adamu Jalingo, wanda aka fi sani da Sani Browser. Kuma ni haifaffen cikin garin Jalingo ne, wanda an haife ni a nan cikin garin Jalingo cikin anguwan Turaki A. An haife ni a shekara ta 1986, wanda na ɗan yi primary school a nan cikin garin Jalingo, that is Central Primary School. Daga nan na tafi Government College, bayan na gama kuma na tafi College of Education Jalingo. Daga nan na ɗan sake tattaki zuwa Jami'an Ahmadu Bello University da ke Zaria, Kaduna. So tarihi na a wannan shiri namu na ga in nace zan dinga bayyana, ban yi tunanin wannan lokaci zai ɗan ɗauke mu ba. Yawa, to shine na ɗan takaita a takaice. Wannan na ga shine ɗan takaitaccen tarihi na kenan. Gaskiya kuma ina ga tun da ka shigo, kafin ka shigo cikin shirin da ke ta zuburin tunanin yau shi ne ma muka saba a yanar san kai da ka sani. To ina ne cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma zance akan maganan Valentine. Muna gani ana yi. Amma ni gaskiya ban taɓa yi ba. Valentine nan kai ba wani. To ai ka san kalmar Valentine ranar masoya ake nufi da ita. Kana nufin cewa baka da masoya kenan? Bai ban da masoya bane ba. Okay. A san duk saurayin da ce maka bai da masoyi, ko kuma duk mutum da ce maka bai da budurwa, ya yi karya. Haka ne. Wannan hakan da ke namiji ne, ina da shi. Okay. Na so kuna taɓawa sau ɗaya lokacin ya juma. To ba wani abu bane ba. Barin taɓa manta ba shi shaka kura. Lokacin lollipop da yana siyan na. Lokacin kuma yana da arha. To shi ne kaɗai nan ya ce maka na siya da niyya, amma kuma shi ma ban bayar ba. Barka dai. Tare da fatan kina lafiya kuma kina yin wato bikin ranar masoya Valentine. To ina ne cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma zance akan maganan Valentine. Muna gani ana yi. Okay. Amma ni gaskiya ban taɓa yi ba. Me yasa baki taɓa yi ba? Saboda ka san kowa akwai abin da ra'ayin shi yake son yi, ko kuma da dai sauransu. Sannan kuma ni ina ɗaukan irin wannan bikin tamkar abu ne ba wanda ya zama wajibi, so ina ɗaukan shi kamar dai tamkar bid'a. Ka gane? To haka nake ɗaukan shi yasa gaskiya ban taɓa yi ba, amma ina ganin al'umma da dama suna celebrating kuma abin na burge ni sosai, amma ni gaskiya ban taɓa yi ba. Kuma ban ɗauke shi akan wai zan yi ko zan dinga yin shi ba, saboda ni gaskiya abin bai kama ni ba gaskiya. Bai kama ranki ba. Yawa, bai kama raina ba. Okay. Mutane da ke tare da su da suke yi, kuke san kamar me da me suke yi? Kaman A lokacin da ake wannan bikin na shi Valentine. Ina ganin da dama masoyansu za su kawo musu gift ne. Kyauta ta musamman. Kamar me da me kenan? Domin wannan rana. Musamman ga masoya. Ina nufin kamar me da me ake kawo musu wai? Wani zaka ga wani fulawa ce mai kyau, an haɗo mishi da wani waya, an yi mai packaging, an haɗo mishi da dai sauran abubuwa, kowa da kalan yanayin kyautar da yake bawa. Kuma kowa da kalan yanayin kyautar da ake kawo mishi. Wani ma waya ce kadai, wani kuma fulawa ce kadai, wani kuma za a haɗo mishi da tarkacen da ba a rasa ba. Na'am. To su masoya ɗin da suke yi a baya da sanin ki zuwa yanzu,
ko da ke baki cika yi shi ba, iya kamar shekaru nawa kika sani aka fara irin wannan shirin, ko ke sanin ki dai daga farkonsa na wato Valentine zuwa yau, kamar zuwa shekaru nawa kika sani aka fara yin shi a ƙasar Hausa? To gaskiya iya sani na san shi ya kai shekara 13. Ok, shekara 13. 13. Ok. To mutane na sanya jan kaya musamman lokacin da ake wannan hidima na Valentine, ko kisan dalilin da yasa suke sanya? Gaskiya ina ganin suna sanyawa, amma gaskiya ban san dalili ba, saboda na gaya maka ban kai kaina a cikin lamarin ba, sannan ba abu bane wanda na dauka ni ina ra'ayin shi balantana in bibiye shi in san me yasa aka yi kaza, me yasa ake yin kaza. Gaskiya ban san me yasa ba, amma nakan gansu suna sa mai jan kaya a wannan lokacin. Tabbas to ranar da ya masoya kamar yadda kuka ji wato Mr. Sani Adamu Jalingo wadda aka sani Sani Browser ya gabatar mana, an fara ta ne a karni na 3 a coci, kuma ana yin sa ne saboda nuna soyayya wa al'umman duniya ko in ce kiristoci a lokacin. Daga bisani a 1914 sai aka dawo da shi ya zamanto kuma ranar masoya, kuma ana sa kayan ne saboda mawaki da ya yi wannan wakar ya yi amfani da wato jan kaya, saboda haka sai ya zamanto mutane suna amfani da ita wurin nuna wato soyayya. Abu na biyu da ya kamata mutane su sani shine ita zuciya ja ce, jajazir, saboda haka sa kan yaɗe kaya ɗin da ake yi ya zamanto ja yana da alaƙa da kuma ita karan kanta wato zuciya. Na fahimta yanzu. To abu na gaba da nake so mu tattauna a kai shine kin taɓa yin masoyi a rayuwarki ko baki taɓa yi ba, kuma ya taɓa ka miki ko bai taɓa ka miki ba? Kai masoya kai ba masoyi ba, masoya. To amma sun taɓa baki kyautar Valentine? Kai a'a. Gaskiya ina masoya. Ko kuma rashin baki da basi ba bai sa kin ji wani ɗar ko ki daina son su ba? Ko ɗaya gaskiya ban ji wani ɗar daga dalilin ba, ko kuma dan basu bani ba, saboda ni na gaya maka abun bai wai game ni ba, kuma tunda na tashi a raina ban ji wai ina son dinga wannan abun ba, ko kuma dan kana so na dan baka bani ba in ji haushi. Musamman ma wanda suke yi, ni a ido gani na fa ina ganin tamkar suna abu bid'a ne wanda ba wai lalle bane, yawa ba dole bane, yawa shi yasa ni ko ba ta da hurumi watakila a addinin ce. Gaskiya ban taba ji ba, ban taba ji ba. Hurumin ta addini. Ustaz ya yi bayani akan cewa ranar wato masoya ba ta da usuli a addinin musulunci, domin addinin musulunci ya yarda da kan cewa kowane lokaci kake da wato dukiya ko arziki ko kuma Allah ya maka hanya za ka iya yin kyauta, kuma ba a ce ga rana kwaya ɗaya da aka ware don ranar masoya ba. Saboda haka addinin musulunci ba ta da matsaya, amma muna tattauna shi ne domin mutane suna yin shi musamman a ƙasar Hausa a yau. Za ki ji ana Valentine, kuma za ki ga an fita musamman ranar 14 ga watan Fabrairun kowace shekara. Ke ma kina gani ana fita a je a yi shi, kuma har 'ya'yan Hausawa da musulman za ki ga suna yi. Tun da ya zamanto abu ne wanda yake a faɗin duniya muke tattauna shi saboda wato gyara da kuma tunatarwa a ƙasar Hausa, da musamman duk maudu'i da muka ɗauka za ku samu mun yi fashin baki akan wato tarihin rayuwar abin da kuma alfanunsa da illolinsa. Saboda haka wannan ita ce babban abin da ya sa muke irin wannan tattaunawa, tare da fatan kun ji daɗi da muka kawo muku wannan shirin. A ƙarshe me za ki ba da shawari wa su masu yin irin wannan wato shiga cikin wannan soyayya ɗin ko ranar masoya, bikin ranar masoya? Ba a maki kina da shawarar da za ki bada, tun da ke ba ki yi, wani akwai dalilin da ya sa ba ki yi. Haka ne kam. To a takaice dai shawarar da zan iya bayarwa shine ga masu irin wayannan bukukuwan, da farko dai Allah ya taimaka, tunda sun sa kansu za su yi, to Allah ya taimake su akan abin da suka sa kai. Sannan kuma wayanda suka sa kan za su yi, sai kuma Allah ya sa masoyinsu bai da karfin da zai musu, shekara ta kama, lokaci yayi, bai da karfin da zai yi, so ina mai ba su shawaran su yi haƙuri, saboda abu ne ba wai ya zama wajibi ba. Inda a ce wajibi ne a addinance zaka ce zaka damu saboda wane bai maka abin da ya kamata wajibi ba. Abu ne wannan just ana yin shi ne kawai don a faranta wa juna rai. To sai a yi haƙuri, sannan kuma sai a kiyaye, akan lamarin. Allah ya ba mu sa'a. Mun gode da shigowarki cikin wannan zaure na zauren soyayya, yayin da muke tattaunawa akan wato maudu'i daban-daban. Yau kuma mun tattauna ne akan wato maudu'in mu
wato ranar masoya Valentine Day, wadda ake celebrating nashi ranar 14 ga watan kowane Fabrairu a duniya baki daya, kuma ana yin shi a kasar Hausa. Shi yasa muka ce bari mu tattauna akai, tare da fatan kun nishadantu kun fa'idantu. Ku ci gaba da sauraron wato wannan kafa tamu ta zauren soyayya, wadda muke sake wato aikinta akan YouTube channel namu na Mushakata Film Industry akan YouTube. Kuna iya samun mu akan Facebook, duka za ku samu cikakken shirin, amma za mu ke sake shi ne kaɗan tare da fatan za ku fa'idantu da wannan shiri tamu mai albarka. Mun gode. To lallai zai iya yiwuwa a kwalejin ilimi ne, ina ga kuma ka kare a shekarar ta 2004 kenan ko? Haka wannan haka yake kwarai da gaske. Yes, ina ga a lokacin muka saba. A lokacin ma na yi wannan makarantar to wannan haka yake sosai. Insha Allah. Barka da shigowa cikin shirin. So godiya nake. Tsawon lokaci tare da fatan kana wato a matsayinka na malami kuma har yanzu. Malami na boko kuma na addini kake? To gaskiya malami na boko. Wanda muna nan muna ta fafutuka. Na ɗau shekaru aru muna fama da ɗalibai. Amma kuma cikin ikon Allah kusan zan ce yanzu na ɗan ajiye wannan aiki ɗin tukunna. Saboda yanayin canjin rayuwa, yanayi sosai. Saboda kamar yadda ake cewa wai sana'a 10 maganin baccin rana. Babu yadda za ka tsaya yanzu a rayuwan kai focusing a wani aspect. Dole wai in kiɗa ya canja, rawa ma dole ta canja. So a ɗan takaice dai na ɗan jinginar da abin da ya shafi koyarwa. Yanzu mun tsunduma cikin kasuwanci gadan-gadan kenan. Amin. Muna murna sosai da zuwanka cikin wannan shiri na zauren soyayya. To za mu fara da maudu'i ɗinmu. Ko ka san kalmar Valentine, wato ranar masoya, lokacin da aka fara ta a ƙasar Hausa, domin ba mu so mu ɗauko ma tarihin yaushe aka fara ta a duniyance. Muna so mu ɗauko ta ne a ƙasar Hausa yaushe aka fara ta. So hakikanin gaskiya kamar yadda ka so ka yi tambaya dangane da lokacin da aka soma wannan ranar masoya a ƙasar Hausa, inda son samu ne zan ɗan yi tsokaci kaɗan da asalin lokacin da aka soma ta. Asali kalmar Valentine ta samo asali ne a ƙasar Hausa kusan a shekara ta 1992. Da 1992. Wanda a wannan lokaci wannan kalma ko kuma ta soma tasiri a ƙasar Hausa. Ganin yadda mu al'adar Malam Bahaushe, al'ada ne da take tafiya da addini. Wanda idan ka duba tun da can, tun kafin lokacin zuwan Shehu Usmanu Dan Fodiyo ƙasar Hausa, domin ya zo ya haɓaka ya jaddada addinin Musulunci, ya zo ya samu ƙasashen Hausawa ko ƙasar Hausa al'adunsu ya yi daidai da na addini. To shi ya sa wannan Valentine ɗin ba ta samo asali tun da can ba, saboda su Hausawa mutane ne masu al'adunsu kuma da ke tafiya daidai da addininsu. So shi ya sa an same ta 1992, that is 1992 kenan. A wannan shekara aka samu wannan kalma ko kuma bukukuwa na Valentine a gefen ƙasar Hausa kenan. To amma ka san yanzu ni ba san ta cewa ana yi tun 1992 ba, duk da cewa a lokacin ina yaro watakila ko in ce muna yara. Wannan haka yake tarihi ita ce take kawo mutum ya san abubuwa da ke faruwa a baya. Ni iya sani na da Valentine gaskiya bai wuce shekara 2000 ba. Haka. Year 2000. Shekara 26 kenan. Ni iya sani na ke. Amma kaga yanzu a matsayin ka na matashi tarihi kuma ka ɗauko mana shi a tarihance a lokacin da aka fara shi a ƙasar Hausa. To muna godiya sosai. Ita Valentine menene ma'anarta, ko kuma ɗazun ka fara da shi karan kansa wanda ya kawo Saint Valentine. Shi limamin Katolika wanda ya kawo wannan. To menene yake suke a zamanin da ɓangaren ko in ce Kiristanci, da kuma menene ita Valentine take haɓakawa maka a takaice ko karantarwa? So ita Valentine asali kamar yadda daman muka sani, duniya ana yin wannan bukukuwa na ranar masoya ranar 14 ga watan 2 ne. So lokacin shi kamar yadda na faɗa ma, Saint Valentine ya rayu a ƙarni na 3. A wannan lokaci ɗin mutane sukan wannan bukukuwa ɗin lokacin. A wancan zamani ɗin za ka samu ana yin aure
a ɓoye ba tare da an bayyana shi ba. Wanda shi kuma wannan Saint Valentine ɗin a wannan lokaci sai ya zamanto ya zo ya bayyana soyayya a idon duniya, kowa da kowa ya san ga yanayin yadda ake bukukuwa na soyayya tsakanin masoyi da masoyiya. So a wannan ƙarni ɗin da idan za a yi bukukuwa ana yin sa a ɓoye ne. So a wannan lokaci daga ƙarni na uku lokacin da ya rayu, daga kan shi Saint Valentine ɗin sai ya ƙoƙari ya haɓaka duniya ta san lalle masoya su fita su nuna wa duniya lalle cewa su masoya ne ba maƙiya ba ne. So na ga wannan shi ne dalili ɗin. Na biyu, a wancan zamani ɗin za ka samu su idan har wannan rana na masoya ya zo ɗin, za ka ga asalin ko da tsuntsaye da is dabbobi za ka ga su ma ana ƙoƙarin kamar irin menene baraye da is mene tattabaru yawa shi ya sake uwar menene alƙawari za ka samu su ma ana ƙoƙarin ƙulla wannan alaƙa da soyayya tsakanin dabbobi ɗin. So ganin wannan rayuwa ɗin aje mu ma har ya shigo ƙasashenmu na Afirka, daga ƙasashen Afirka har ya shigo Najeriya, daga Najeriya kanta ya kutsa ƙasashen Hausawan kamar yadda na ce ma an so mai a 1992. To me yasa a wancan karnin aka fara yin ta a ranar 14 ba ranar 13 ko wani rana ba kuma a watan Fabrairu? So an soma saboda wani mawaƙi ne da ake kiransa George Bengal. Wani mawaƙi ne na Katolika wanda ya rayu lokacin Papa Roma. A wannan lokaci ɗin akwai wata waƙa da ya yi waƙa ɗin kuma ta sanadiyan wannan rana na ranar 14 ga wata. Saboda wannan ranar 14 ga watan nan ya yi wannan masoya mawaƙa, ya yi wa masoya waƙa. To mun gode da wannan fashin baki da kuma ina fatan mai kallo ka karu sosai, domin nima kamar yadda na faɗa da ce na jahilci lokacin da aka fara ta, domin iya sani na nima na faɗa a matsaya na mai gabatarwa, kuma na ce ni iya sani na dai bai wuce shekaru 20 da biyu ba yanzu. Kun ji amma tarihin yadda aka fara, dalilin kuma da yasa aka fara, da ranar ma da yasa aka fara, da kuma da me yasa aka fara ta ne a ranar 14 ga watan Fabrairu. To tare da fatan mai sauraro kana nan kana jibirin sauraron mu, kuma za mu ci gaba, amma anan za mu tafi hutun rabin lokaci idan muka dawo. To mai sauraro barka da dawowa, tare da fatan kun ilimantu kana kuma kun nishadantu musamman kan wannan maudu'i tamu mai albarka a ranar masoya. Tare da fatan kuna nan kuna soyewa lafiya. Yanzu za mu ci gaba da shirin, kuma za mu so mu ci gaba da tambaya akan wishin me da me ake bayarwa ranar masoya a baya da kuma saninka a yanzu a ƙasar Hausa. Wannan magana ko tambaya, na ji daɗin wannan tambaya taka, wanda idan na duba zan ga abubuwan ya bambanta. Saboda yanayin yadda kai magana abubuwan da ake bayarwa a da kuma yanzu. Wanda da can kamar yadda muka ɗauko tarihi yadda asalin Valentine ya samo asali, ranar masoya, su a wancan lokaci damuwan sukan iya ɗaukan fulawa ma. Fulawa da ka sani nan masoyi ya bewa masoyiya ko kuma masoyiya ta bewa masoyi. Daga fulawa ya dawo za ka iya ɗaukan chocolate, that is sweet kenan. Ka ɗauka ka bewa masoyiyarka ko kuma ita ta ɗauka ta baka ta ji daɗi. So a wancan lokaci kenan. Amma a wannan babi na yanzu, halin da muke ciki, wanda ina ganin kamar yadda kace kai ma kana bayarwa, ban yi tunanin idan an kwatanta yadda abin da kake bayarwa da wanda na baya suke bayarwa zai zamanto ɗaya ba. Saboda yanzu idan ka ɗauki fulawa ka ce za ka ɗauka ka bewa masoyiyarka, za ta ga kamar baka bata komai ba ma. Yawwa, saboda mu a gaskiya yanayin yadda su suke soyayyansu daban da irin soyayyanmu. Wanda mu gaskiya ta wannan gefe ɗin kusan kawai muna kwaikwayon ne a matsayin wannan ranar masoya. Saboda mutanenmu gaskiya yanzu sun fi buƙatar duk kyautan da za ka ba su, ka ba su kyauta mai nauyi, ma'ana tangible gift hakan nan, wani abun da za ta je ta yi alfahari da shi ko kuma ta amfana da shi. Yawwa, su can suna ɗaukan kaman sweet da irin fulawa, amma a yanzu
a irin ƙasashe namu na Hausawa, tun da yanzu muna magana Valentine a ƙasan Hausa ne, wanda yanzu duk abin da za ka baiwa mace ya zamanto ba za ta kushe ba, mafi akasarin wannan kyauta shine ka saya mata menene turare. Wata ma za ta ɗauki wannan turare ɗin ba wani abu bane, ba mata wani abun burgewa da za ta ji daɗi ba. Bukatan ta ce ma tana bukata ka saya mata ma waya ko kuma wani abu dai babba wanda kuma ba shine soyayya ɗin ba. Su a can ɗin kawai suna bayarwa fulawa me za ka yi da shi, amma idan aka ɗauka aka bayar za su ji daɗi. Yawa symbols na love. Amma a yanzu su bukatan kawai namu na Hausawa ka ɗauki wani abu mai mahimmanci da za ta ji daɗi, irin turare, waya ko zani. So wannan shine za ta san lalle kai masoyinta. Yawa annuku ma'ana kuɗi kenan. Yawa so gaskiya in ka kwatanta mu da su za ka ga akwai bambanci sosai. Sai dai zan yi amfani da wannan dama ɗin da sake kiran mutane mu na ƙasan Hausa wanda suke kiran kansu a matsayin masoya. Duk abin da masoyinki ya ɗauka ya baki, ko da tsinke ne ya ɗauka ya baki a matsayin gift, ya kamata ki karɓa, ki appreciating, ki ji daɗi. Zai ji daɗi, wannan shi zai ƙara danƙon soyayyar ku. Amma muddin in ya zamanto duk abin da zai baki, wannan abun idan kika ga ba wani tangible abu bane, ba abu ne da zaki amfana ba, ba za ki appreciating ba, to wannan ya nuna lalle ba soyayya kuke ba, kawai kina buƙatan abun hannunsa ne. So wannan abubuwa na kyaututtuka gaskiya ya sha bamban da masoyan da can da kuma masoyan yanzu, ko kuma in ce da masoyan da can da masoyanmu na ƙasan Hausa. Saboda haka ina ganin wannan dama ne da na samu domin na isar da saƙo tsakanin masoyi da masoyiya. Duk abin da wanda kuke tare ya ɗauka ya baki, ki karɓa, ki appreciating, ki nuna masa jin daɗi. Na biyu kuma ba wai lalle shi ne zai baki ba, ta yadda mu Hausawanmu suka sake ɓaci. Ke a kullum idan wani yana nema da ke, kina buƙatan shi ne ranar masoya ya ɗauka ya baki. Ke ma ko da kaɗan ɗin nan ne, ki nuna sign of love cewa za ki iya sacrificing, ko da flower ne yadda turawa suke, ko da sweet din ne ki ɗauka ki bashi. Ko da kire ta kai ne irin joint haka nan, yawa ko joint, skin drum, ku je a ɗan ci abinci, ice cream ko pizza haka nan. Yawa so wannan na ga abubuwan da ake bayarwa gaskiya ya bambanta da masoyan da can da na yanzu. Saboda haka kuma tun da mun ɗauka lalle za mu kwaikwayi waɗanda suka gabata, so fa ya zama mana dole mu ma mai koyi da irin kyaututtukan da suke bayarwa. Kar a baki wani abun da bai taka karya ba, ki tsaya kina ta fushi, kina ɗaukan sai ya saya maki wani abu mai muhimmanci, kuma ke ma inda hali ki ɗauka ki bashi. Wannan shi ne soyayya dai. So ina ga wannan shi ne a ɗan takaice dangane da wannan ɓangare da kamin tambaya abubuwan da ake bayarwa. Ana ba da fulawa, ana ba da sweet da turare da dai sauransu. Yawwa wanda mun karu sosai dukanmu, tare da fatan kuma kuna ba da wato kyautan Valentine, domin ni ina badawa. Kuma gaskiya kamar yadda ya faɗa, kyauta da nake yi baya wuce ɗan kuɗi ko sai ɗan kaza haka ɗin nan, musamman wa matata. Lokacin da ban yi aure ba, na kan yi fulawa, confirm na yi fulawa, ko in tura da gift in card. Sannan kuma bayan da ne aure, lalle na tabbatar kai tsohon masoyi. Ina yin sosai, har kai tsohon masoyi. So a yanzu haka kuma ina wato ainihin yawanci abin da nake, musamman ranar masoya, idan Allah ya bani kuɗi gobe insha Allah, matata bata sani ba, kuma kar ku faɗa mata, insha Allah zan mata wani abu, amma kuma ni ba ta taɓa bani ba. Da fatan dai ba ta sauraron wannan shiri. Tana sauraro, sai dai bata san cewa zan mata nan ba. Za ta kasa ta tsare kuwa, tana jiran bai za ka kai mata. To masha Allah, za mu ci tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba, ina mahangar addini akan wato Valentine a ƙasar Hausa, idan nan da mu ji daga gare ka. A mahangan addini gaskiya babu ita. Saboda fiyayyen halitta ya karantar da mu a matsayinmu na musulmai yanayin yadda za ka so masoyinka. Shi kuma soyayya tana soyuwa ne da kyautatawa. Bayan kyautatawa ɗin a mahanga na addini babu wani specification.
that is actual day, ko a'a 14 February, a'a 13, 20 December, waye a mahanga na addini babu ita. Saboda fiyayyen halitta ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam duk yadda zuciya tana son mai kyautata mata. So addini bai karantar da mu sai rana kaza zaka ware wani kyauta domin ka bewa masoyi ko masoyiya ba. Duk lokacin da Allah ya sa kake da dama, kake da iko, yana da kyau ka kyautatawa wanda kake tare da shi. Wanda kake tare da shi nan kuma ba lalle sai budurwanka ba. Ke ma ba wai sai sarwayinki wanda kuke tare da shi ba. A matsayinka kamar yadda kai magana cewa gobe za ka iya yi wa matanka kyauta. So wannan kyauta din a mahanga na addini ba wai lalle sai ran 14 ga wata ba. A kowane lokaci za ka iya yi wa matanka kyauta, abokanayenka, makwabtanka, abokanayen zamanka, abokanayen aikinka. Wannan shine a mahanga na addini. Babu asalin rana na musamman da ya ware domin kyautatawa. Domin ita kyautatawa a addini tana samo asalin danƙon soyayya. Yadda idan ka duba fiyayyen halitta lokacin da ya rayu da wasu a garin Makka, da yawa wasu sun shiga wannan addinin musulunci ba tare da ya masu wa'azi ba don su zo su shigo musulunci, a'a, saboda kyautata masu da yake. Sai suka ga ɗabi'arsa ne mutum ne mai kyautatawa. Sanadiyan haka duk suka yi ta shiga wannan addini na musulunci. So yana da kyau shi kyautata a kowane lokaci ka samu dama ka kyautata wanda kake tare da shi. So wannan shi ne mahanga na addini. Na masha Allah, kuma tare da fatan kuma kun fa'idantu da wannan takaitacciyar bayani akan wato mahangar addini akan wato ita karan kanta wato ranar masoya Valentine. To amma kuma ya kawo wani abu da dole nake mata sake tambayar shi. It's late question actually. Kana nufin cewa wato ba lalle bane ya zamanto sai masoyi din ba lalle ya zamanto tsakanin mace da namiji ba. Inda ka kawo magana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyautatawa waɗanda suke zaune tare da shi. Sosai, wanda ba musulmai ba ma. Masoya din nan wato kana nufin cewa kowa zai iya masa kyauta, ba lalle sai dai tsakanin masoya ko kuma aurata ba. Muddin kana da iko. Kana da iko da dama, ba wai lalle sai mace ko namiji har wanda ba musulmi ba. Kamar ni da kai abokai. Kwarai da gaske. Ina iya kawo maka kyauta. Kyauta na musamman. Kyan kazan da kace zaka kai wa matanka na ma da ni ka kawa. Kaga da zan ci na more sai ya ƙara danƙon zumunci. Inda kila a wata sau ɗaya nake zuwa ofis haka nan, duk inda ka kawo min kaza na ji kawai zan bushe iska da zo wajenka. Kaga wannan kyautatawan na ji daɗi. Amma ita wacce kake tunani zaka iya saya mata kazan, gara ma in matarka ce. Wata yau ka saya mata kazan tana ci, tana goge bakinta, za ka iya kila gobe ko jibi ka kira ta ki ɗaukan wayanka. Ta zamanto kaza ta ci ta goge baki, ta manta da kai. To shi yasa shi in kana duba aspect na addinin musulunci, za ka ga abu ne da daman kana yin sa ba don wani ya yabe ka ba. Kana yin sa ne ba don komai ba, don Allah. Saboda idan ka ce lalle kana neman ka yi abu domin ka samu yadda na masoyiyarka ko na masoyinki, in dai abu ne da za ka bata a jeran da baka da shi, to soyayyen ya ƙare. Amma idan a mahanga na addini ne kamar yadda kai tambaya, ka yi wa kowa hisani, ka kyautata wa kowa, da yaddan Ubangiji Allah sai ya ci gaba da ɗaga darajanka duniya da lahira. So wannan abun da ya kamata mu zamanto mai koyi da shi. A takaice Valentine a mahanga na addini ba halal ba ne. In za ka yi kyauta ka yi ta a kowane lokaci, kuma ko da ranar Valentine ɗin ma in za ka yi babu laifi ana. Amma a keɓe wani rana na musamman da zai zamanto wannan rana ne na ba da kyauta ga masoya, wannan a mahanga na addini haramun ne. Yawa ka yi shi a kowane lokaci, babu safiya, babu rana, babu dare, a kowane lokaci kake da iko, ya halatta kana da dama ka ba da kyauta ne. Wannan shi ne a mahanga na addini. Tare da fatan mai sauraro ya fa'idatu sosai, kuma muna godiya sosai ga shi baƙon namu, domin wannan tattaunawa ba kawai nishadantarwa bane, har da karantarwa a ciki. Tare da fatan kun fa'idantu, kuma za mu so mu godiya ta musamman wa Hajiya Maimuna Ahmad Yaro, wacce ta ɗauki nauyin wannan shiri kacokan ɗansa, kana kuma tana sai da kayayyaki musamman turare na wuta da na ɗaki, tana kuma yin dilka wato gyaran jiki, ana gyaran kayi, ana yin abubuwa da yawa. Idan kuna bukata mata musamman kuna iya zuwa kai tsaye shagonta nan wato kusa da
wato AA Liman, insha Allah a junction AA Liman filling station kenan nake nufi a nan birnin Jalingo, insha Allah za ku iya samu. Idan kuma kuna wajen Jalingo dai tana iya turawa da shi kai tsaye, ko abin da kuke bukata ku duba wannan tallar, insha Allah za ku samu cikakken bayani akan ta da lambar waya. To jama'a yanzu za mu ci gaba, kuma zan so na wani tuni akan wani abu da ba mu yi magana a kai ba har zuwa yanzu. Akwai kayayyaki da ake sanyawa ya nuna cewa wannan rana ta masoya ce, kuma in ka lura ni ma ina ta shi yanzu ana sa jan kaya da fari da baki musamman. Kuma kana da masaniya akan wannan? Wato lamari duk wani abun da ya taso za ka samu yana da irin wannan kwalo na wannan event na faruwan wannan abun, ko kuma daga an gani a san cewa ga abun da ke faruwa. Yanzu idan ka duba a irin jimami na mutuwa, wanda idan ka ɗauka za ka ga duk lokacin da ka ga mutane da baƙaƙen kaya, wannan yana tunatar da mutane cewa akwai wani babban rashi da aka yi na mutuwa. Kaga wannan kwalo na baƙaƙen kaya. So kamar yadda ka ce yau kai ma daga yanzu ka soma murna na wannan ranar masoya ɗin. Yawa shi wannan asali kamar yadda na baka tarihi tun a baya, shi ya zo a ƙarni na 14 da ƙarni na 15 a lokacin wanda na baka shi wannan mawaƙi George Bengal ɗin. Wanda wannan a lokaci za ka samu wannan rana ɗin sun keɓance ta, duk wanda in ya zamanto masoyi da masoyiya ne za ka samu sun sa wannan jan kaya ɗin. Kuma bai ta'allaka iya sa jan kaya ba, bayan an sa wannan jan kaya a wannan lokaci akan tafiya wajen shakatawa, wajen da za a huta a ɗan ci abinci, wajen da za a samu nutsuwa dai na ƙwaƙwalwa, amma za ka same su da wannan jajayen kaya. Kuma shi wannan mawaƙi shi karan kansa a wannan lokaci kamar yadda na baka tarihi, ya yi wannan waƙa wa masoya ranar 14 ga watan 2. A wannan lokaci dress code ɗin ya yi amfani da jan kaya ne. To shi ne wannan asali ko kuma sula da ya zamanto masoya ɗin har izuwa yanzu idan wannan rana ta zo za ka samu wani ya sa jan kaya, wanda bai sa jan kaya ba kuma ya ɗauki masoyiyarsa an tafi guncin abinci a ɗan sha ice cream a sha pizza. To wannan sa jan kaya ya samo asali ta dalilin wannan mawaƙi George Bengal lokacin da ya yi wannan waƙa ran 14 ga watan 2 shi ma sanye da wannan jajayen kaya. Wannan shi ne asalin sula ko kuma dalili da ya sa mutanenmu kuma har yanzu ranar masoyan kake ganin wasu suke amfani da wannan jajayen kaya. Kamar yadda kai a yanzu har ka so masa naka, kuma ina fatan zuwa jibi hajiya ma za ka bata wannan jan kaya ɗin ta sa sai mu san lalle kuma masoya ne. Yawa wannan kenan a takaice. Kai kana ba da ranar masoya ɗin nan, ko kuma a'a dama kamar yadda ka faɗa ka ɗauki kawai a matsayin addini da kuma ƙasar Hausa ɗin da kai Bahaushe ne a ƙasar Hausa, ba Fulata ne kai. Haka kwarai da kuma kana ƙasar Hausa. Saboda haka kai kowane rana kake kyauta nake nan, ko kana ware lokaci ta musamman kai wannan nishaɗi da ita, ko kana ɗaukan masoyiyarka ko matarka ka fita da ita ranar masoya ɗin? Haka. So hakikanin gaskiya na ji daɗin wannan tambaya taka. Kuma da fatan Allah sa ita wannan masoyiya tawa tana kallon wannan shiri naku mai albarka. Yawa, saboda idan na faɗa mata tsakanin ni da ita ne, za ta ce ƙila na kawo mata wani shubuha ne ta yadda ban so na bata wannan kyauta ɗin. Yawa, so hakikanin gaskiya ina bayarwa. Kuma ni kyauta na kamar yadda na faɗa ma mahanga na addini, ban ce wai lallai sai ranar 14 ba. Duk lokacin da na boshi iska na je na ɗan yi ƙwadago na yi leburanci na ɗan ji aljihuna da nauyi, haka kawai musamman in na kira ta na ce ina kike bif, ta ce tana go kaza, na kan tashi musamman na je in ba ta wannan kyauta ne, kuma ta ji daɗi ta yi appreciate. Sai dai kuma a kullum ni wannan ranar 14 ga wata ɗin zan iya haka kawai da yi sacrificing na ce ba da komai, ina so ita ta fitar da mu je join mu je mu ci mu sha. Yawa, domin na ga gudunmawa
gudunmawanta ita ma a ita ma a soyayya, soyayyan mu, na'am, tunda ni ina yi ba sai ranar masoya ba, to ita kuma ina so wannan rana ya zamanto special day wajen yadda za ta bani kulawa mu ci mu sha tare da ita. Da fatan Allah ya sa kina kallo. To mun gode, da fatan kuma kun nishaɗantu kuma kuna yi, domin duk abin da za ka yi daɗaɗawa masoyiyarka yana da amfani sosai. So sa jajayen kaya tana da wato asali, saboda haka ba wai jan kaya kawai ake sanya, wani lokaci za ku samu akwai fari, combination ɗin fari da baki duka ana yin sa. Ja dai yana signifying ɗin zuciya, kusan zuciya ja ce kacokan ɗinta, saboda haka ba mamaki ma wanda ya gaishe a cikin jan kaya daga sama har ƙasa ba laifinsa bane. Ya ɗauki wannan matakin ne ta nuna ranar masoya, kuma tare da fatan kuna nuna soyayya wa dukkan masoyarku, ba wai kawai iyalanku ko matanku ko budurwayenku ba, al'umman duniya baki ɗaya. Shi yasa shi karan kanshi wanda ya ƙirƙiro wannan ainihin wato gabatarwa ya fara yin shi a matakin wato addinin Christianity, amma daga bisani a yanzu Saint Valentine, a lokacin da ya fara a ƙarni na 3 a wato BC kenan ko? To a lokacin da aka fara shi, an fara shi ne a matakin addini. So a haka yanzu kuna ganin yanzu ta zama ruwan dare ga duniya, wanda yake kuma ustaz ya nuna mana cewa ga matakin addinin musulunci, amma duk abin da bai shafi addinin ka ba kana iya yin shi. Sannan kuma an yi hani a addinin musulunci ka keɓe wani rana ƙwaya ɗaya, wato ranar 14 ga watan Fabrairu ya zama ranar da za ka yi wato nuna soyayya. A takaice dai sa jan kaya tana da asali a ranar soyayya wato Valentine, tare da fatan za ku yi Valentine lafiya. Sana Umar Adam Babangida Bada Yaji mai gabatarwa tare da Sani Adamu Jalingo, wanda aka fi sani da Browser in parenthesis. To muna godiya, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa da zauren soyayya. Zauren soyayya ta kuce ta wuce gaba ɗaya. Ok, mai sauraro barka da raka, kuma tare da fatan kun nishaɗantu kuma kun fa'idantu da ainihin gabatarwa akan wato ranar masoya Valentine a ƙasar Hausa. A yanzu za mu ci gaba da tattaunawa tare da ɗaya daga cikin wato bakinmu, ina nufin wato Awal Obe, matashi ne kuma ina so na tambaye shi tsakani da Allah. Awal Obe, ka taɓa yin Valentine a rayuwarka? Valentine nan kai ba wani. To ai ka san kalmar Valentine ranar masoya ake nufi da ita. Kana nufin cewa baka da masoya kenan? Bai ban da masoya bane ba. Okay. A san duk saurayin da ce maka bai da masoyi, ko kuma duk mutum da ce maka bai da budurwa, ya yi karya. Haka ne. Wannan hakan dai kai namiji ne, ina da shi. Okay. Na so kada taɓawa so ɗaya lokacin ya juma, to ba wani abu bane ba. Barin taɓa manta ba, shi shaka kura. Lokacin lollipop da yana siyan singina, lokacin kuma yana da arha. To shi ne kaɗai don ya ce maka na siya da niyya, amma kuma shi ma ban bayar ba. Ka siya amma kuma baka bata ba. To me hana ka? Komai da ka yi shi da wanda yake son ka ne. Duk sun da ke mutu da mutum baya son ka, su a banza kake. Shi ya saka kawai shi zan ce maka ban taɓa ba da wani abu da Ok, amma ka san abokananka suna yi, ko kana ganin suna fita wani lokaci ma a ji nishaɗi, wani lokaci a shirya biki ko dan cin abinci tsakanin masoya, ko wani ne dan kyauta irin su kati, irin su fulawa haka nan, duka baka taɓa ganin ko su abokananka suna yi? Ina kallo. Ok, amma kai yana baka nishaɗi ko bai baka nishaɗi? Gaskiya abu ne da yake ban nishaɗi. Yana baka nishaɗi? Ina son shi. Amma kuma baka yi? Ko in ce baka taɓa yi ba dai? Ban taɓa yi ba. Ok, amma ka taɓa zuwa wurin kaman biki da aka guys suka dan organizing haka ɗin dan a ji a huta? Na Valentine. Yeah, specifically. Duba. Okay. Because I don't take it as wani abu ne da ya shafe ni. Amma kuma kana nan kaman kai social media content creator, sannan kuma very popular a harkokin wato industry na yin fina-finai a jihar Taraba. Me yasa kai abin bai baka sha'awa? Bai sha'awa bane, yana ba don as far as ina kallon ana kawowa, still ana bayarwa. Don bar manta ba da ni an yawon da aka ja ka yi envelope da hoton yarinya da kuma ka saka gift aka kawo. To abun na so wanda dan yin ni kuma I don't have time. Ni bai kana ce namiji dole kana da mama, to ni bana ba time na kan wancan abu. Bana ba ta ce kana ga min cewa kai you don't give a damn irin azan ko yarinya tana yin soyayya ko ba. Kai dai baka da ma kaman baka da masoyiya kenan yadda nake fuskantar ka. Ina da shi. Okay. To ita masoyiyarka ba ta taɓa tambayar ka ba on a very good note haka dinnan lokacin da ake yin Valentine da ce maka guy ya ba za ka fidda mu bane a jiya huta? Ka san mutane ta shi ce maka wani lokacin ban iya zama da budurwa ɗaya. To kai dai jigolo ne kai kenan.
ni ko ina yawo ko yana shi saban da specific budurwa ko duk inda ta shi ne saban da shi shi ga ban taba yin shi ba asan kuma mace ma kafin ta tambaye ko sabuwa sai dan already kai asalin permanent boyfriend as in irin so ni ko ka da bestie ai baka wa bestinka tunda dai abun ba an ce lalle bane sai masoyiyar sai dai idan an kawo mata to saban da shi ko ana ba wa bestinka ko ana ba su mana ina zuwa kuma in kara ana ba su kuma ina karba baka tsoron a ce in mata su ji labarin cewa ka ce kai baka da specific yarinya haka din na wacce kuke soyayya da ita kwararriya kwaya ɗaya kai bayo da ni da ya takeice bayo mai da riba fa idan na fuskance ka ai sai bayo mai da riba ne ba ina nemo wani ina neman da take waki kana neman permanent amma yanzu baka samu wacce ta kwanta maka ba ba san ba bari dai na san akwai yara mata da nake ganin ka da su ko na san insha Allah wata kila suna jin wannan hiran kuma suka kalle ka za su dauki izina saboda ni da yanzu da ke kawai da ke kawai da ni da tunda ka ce kai baka da dubu ba mai da riba ne amma ko baka so okay to let's go ahead ka san ana sanya kayayyaki irin ga guys a yi irin dressing a sa farin kaya da jan kaya to depict cewa wannan rana ne na masoya yana burge ka ko baya burge ka ai duk abun da ya shafi na wancan ranar na burge ni amma kuma kai baka yi ni ne kawai ba na yi okay amma dan rakiya a jiya ba komai har kuɗi na ba shiga cikin market tun da na bayar ma okay ni ban da dama ma ni in ne ba na yi to me da me ka sani cewa guys suna dan bawa masoyan su to na san da yin jaka gaba na ana siyan su chocolates okay wasu kuma ice cream ake kai su wani abu ne da shi wasu suna daukan shi akan soya wasu kuma suna da mai da shi abun banza that is the fact domin zuwa ko ne yana daukar valentine ne shi kaman tretan beta yake dai da budurwan shi that is maza kenan haka ne already yake ba to shi sa ko ne abun baya shiga raina ne that is it amma duk wasu kyauta na chocolate ice cream da sauransu duka damu ya siya amma kuma kayin ne babu shi akwai wani abin da yake mafiya ta da hankali yawanci lokacin valentine da kuma sauran biki haka da guys suke shiryawa sai ga an yi fada tsakanin wannan gaya din da wancan gayan akan yarinya musamman lokacin valentine ko lokacin biki wani shawari zaka ba matasa gaskiya wancan kan ba su da hankali yin fada akan mace ba nuna mata soyayya bane ba nuna mata soyayya bane hauka ne kawai me yasa kace haka mata suna nan da yawa yanzu kai da kake faɗa kan wata tana mugun son ka gefe kai baka sani ba yanzu ka je ka same ta shikenan zaka ji ko you don't have any issue ma karakter wata mace ma so duk muni namiji akwai mai son shi amma maza ba su gane shine ko amma ni don faɗa kanki ne ban taɓa faɗa kan mace ba tun daga yaran dana to me shawarin ka karshe ga su yan mata da suke jawo faɗa akan samarka to wayannan su tabanan ne Allah ya shirye su kawai Allah ya shirye su alright thank you very much gaskiya mun gode da shawarorinka a wannan chapter mata ba da gishiri sosai tare da fatan ku jadi da mu ka muku wannan shirin sannan kuma za mu so a ƙarshe mu tambayi Awal ko yana da shawari generally ga kuma wato su wato masoya akan wato shi karan kansa yin wato ranar masoya wato Valentine Day a ƙarshe me shawarinka gaba ɗaya ga masoya gaba ɗaya musamman guys din da ba sa kyauta ka sa akwai shegun gari da ba sa kyauta ka gane suna da yawa akwai gani da ba sa kyauta kan gaskiya Valentine abu ne da in kai shi ka ji daɗi kuma budurwan ka ji daɗi ka siya mata ba ta siya maka kara soyayya ne duk da dai addini dai cewa wasu sun ce ba kyau wasu sun ce akwai kyau so amma dai gaskiya haramcin sa ai shine mutum ya je batsa misali ayi zina yawa ko kuma a je a yi shige kaya da zai nuna tsiraici don barin mata kowa zina ne zaka ce in dai lokacin Valentine ne miji ya kama matan shi abu wancan ba komai bane da sai dai kamar shi ustaz da ya gabatar da azin yana cewa babu rana da addini ta ware ranar masoya saboda haka haramun ne addinin musulunci a ware ranar wato 14 ga watan Fabrairu shekara ya zamanto rana ta masoya domin rana ta addinin musulunci ya gabata ne ya zamanto kowane rana kana son masoyiyarka walau matarka ko kuma budurwanka saboda haka mun tsaya akan wannan tsari na addini akan cewa kowace rana mutum zai iya yi amma babu laifi ranan da ake yin Valentine kai ma matarka kyauta to in yi wani magana na aka yi samu aka ce cin abincin Christmas ma ba kyau wani malamin ya wasu malamai kenan amma wasu malamin kuma sun ce cin abincin Christmas ba haramun bane to kyauta ne wanda zaka bayarwa idan ya ce to na kawo miki kyauta mata na ba domin ranar Valentine ba yawa
fine. Yes. A gane da zunubi a ciki? Babu. Dan yi cewa na kai miki kyauta budura tun da ba na saba baki. Ba don Valentine ba ma gashi kyauta nan na baki. Fine. To ba wani abu bane ba ni kamar ni. Abu na ce ba wani abu bane ba. Okay. To just rayuwa ne kawai. Life da kuma kara ma juna soyayya. Shine kawai. Thank you very much. Awal Obey, content creator kuma wato ɗaya daga cikin jarumai na wata aikin fina-finai nan jihar Taraba. Muna godiya sosai da lokaci da ka bamu tare da fatan idan mu sake gayyatar ka za ka sake garzewa ka tafi. Allah ya yarda. Muna godiya. Alright, thank you very much. Sanuku da jibirin sauraro kana kuma za ku ci gaba da kasancewa da wannan gida mai nishadantarwa na Mushakata Film Industry yayin da muke gabatar muku da shirin zauren soyayya.